zaki cikin madari a cikin kauna mu bar garari. Shigifar mu san mu tare mu rike junan mu ba ware me kure dokin mu sai sarari. Jikin zamani zuciya da jiki hanta da jini ya zuma da madaci na magani in mun sha sai biyo guziri. Kirke zuciya ta wanda na a cike babatin rabuwa na yarda da ke sai dai mutuwa ta kai kabari. Ke mazo ki ansa. Gaya mata. Yanda ya ce ya ƙara mai wanda ma bai ne. Yawa. Kai. Haka abin yake. Wallahi gaya mata. Haka yake wallahi. Maza ku kuma he ku je ku sai mai. Da kyau fa. Wallahi su je su sai mai. To ba arziki ya zo mana har gida mana. Yaushe ta zo? Kuma cika nawa ma za mu dinga zuba ne na bugawa. Ko na ni kai. Wannan yare ta zo da 4,000. Wallahi. Waya a hado kuɗi mu gani. A hado za a kafta. Halos. A hado kuɗi za a kafta. Za a kai bai. Za a kafta. Ku ga kawo. A hado za a kafta. Kama ka ta ga kai ka baka musu. A hado. Sai da wai kin san me kika yi za ki samu magana da wata yarinya da ta maka haka ta je zuwa wani cewa yanzu za a gyara wuri ko suka sha Allahu alaihi wallahi tallahi sallallahu ba ta sha nan barke Abzo wanda me haka da kai saura daya wa kai saura wannan tabarmin nawa yi wannan